To assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci wato na wannan gidan talabijin namu mai tarin albarka wato Zikira TV ne na kowa. Kuma yau kamar da kuka sani muna tare ne da babban bako wanda zai ce ba bako ne ba a gare ku, kun saba sauraron shi a cikin kowane lokaci da muka tura mai goron gayyata kuma zai zo. Yau ma gashi mun tura mai goron gayyata kuma Allah ya kawo shi babban wato wani rabu. Muna maka barka da zuwa. To alhamdulillah wani rabu zan ce yau rana ce ta farin ciki ko da zaga irin shiga da kai irin haka wannan shiga ta ka tauna mana cewa kai ba san da cikin farin ciki kake ba ma mu kaɗai ba da al'ummar ka baki daya. To na ganin cewa yau rana ce wanda tafi kowane rana a gare ka, wanda ana jiran wannan rana kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo gashi kuma kamar yadda aka yi zaɓen wato fidda gwani kai ne ka zama jajirtacce a ciki kuma aka yi wato zaɓe yanzu wato na jama'u baki ɗaya kuma Allah ubangiji sa kai ne ka lashe wannan zaɓe. To wani rabon na farko wani irin farin ciki ka tsinci kanka a cikin rana a yau, kuma bayan haka kuma wani godiya za ka wa Allah subhanahu wata'ala da ya ɗora ka akan wannan isa ka lashe wannan godiya. Alhamdulillah, ina zan fara da godiya ga subhanahu wa ta'ala da kowa mai komai mai yi a lokacin da yake so da ya ba mu ikon saduwa a wani gidan talabishin mai albarka. Na nuna matuƙan farin ciki na da wannan rana mai albarka da murna wanda ba zai iya misalantuwa ba a cikin zuciyana. Na wannan rana ne na farin ciki ga mutanen wannan mazaɓa namu na ta tsakiya, wanda Allah shi ikon shi ya nuna mana yau 8 ga watan 8 wanda an yi zaɓe sun fito kwanmu da kwarkwata kamar da muke roƙo muke jan hankali. Allah ya sa su yi zaɓe cikin lafiya, an gama lafiya kuma Allah ya ba mu nasara. Muna godiya ga mutanen Nasarawa da kuma wannan yanki namu na mutanen Nasarawa ta tsakiya. To masha Allah, bayan haka honorable idan action wannan farin cikin ba zai musulunta ba saboda wannan rana ne na farin ciki sosai. na ƙara godiya ga mutanen mazaɓan nan da suka fito kansu da ƙwarƙwarta da zaɓe mu kuma Allah ya tabbatar mana. Ina roƙon Allah ubangiji ya shige mana gaba. Allah ubangiji ya dafa mana, ya iya mana, ya gani mana, ya ji mana. To ya wani rabin na san da fatan kamar da ka faɗa kai ma wato jigo ne a tafiyar siyasa, kuma na san ka san wato ka kasance tare da al'umma ka ji koke-koken da suke yi. To da fatan a gurin da akwai matsala sakamakon ka ta kusanta da al'umma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wannan kujera, so da fatan matsalolin za ka yi kokarin magance musu shi. To alhamdulillah, ka san mulki da kuma jama'a abu ɗaya ne, don jama'a za ka mulka. To dole duk abin da za ka yi dole sai ka samu wanda ya san damuwan jama'a. To ni la'akari da ni ga baki ɗaya harka na siyasa a ƙasa na yi harka ne na jama'a grassroots. Ni wato harka na ga baki ɗaya harka ne na grassroots. So ina gani ina cikin matasa da suka san damuwan mutane da kuma matasa, musamman matasa 'yan uwan. So kuma Allah ya ba mu wannan, Allah ya samu shiga, za mu kwatanta mu ga lallai mun irin namu wanda zai taimaka wajen tabbatar da mun yi dokoki da zai taimaka ma gwamnatin jiha don su tabbatar da sun kawo ci gaba ga hukumar nan. Za mu taimaka mu tabbatar da mun yi dokoki
wanda lallai zai kawo zaman lafiya da kashe-kashe da ake a ƙasa wajen sace-sacen mutane. Za mu je mu yi ƙoƙari mu yi dokoki wanda za su hukuntar da mutanen da suke ɗaukar da mata ko yara ƙanana wajen bautar da su, musamman gefen nan namu na ara na cin mutuwa ƙwarya. Za ga an kwashe mata yara ƙanana an tafi da su bariki Abuja ana bautar da su har su zama mace da ta tashi ba ta san ma menene ibnanta ba. Wannan ba kyau, wannan abun ya tsaya mun a wuya. In Allah ya sa na je majalisa ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan yi ƙoƙarin dokoki na hukuntar da mutanen da suke bautar da 'ya'yanmu wanda suke tasowa su ne yara manyan gobe. Akwai rigingimu na fyaɗe wanda yake faruwa yanzu a ƙasar nan. Na tabbatar muka je majalisa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, a mu ƙoƙari mu tabbatar da mun dokoki wanda za su hukuntar da mutane wanda ya zama darasi ga wanda za su iya yin wani abubuwa. Za mu fara gwamnatin jihar ƙarfi wajen lallai ta tabbata ta samu kuɗin shigowa wanda zai ƙarfafa ta samun mutane musamman matasa ayyukan yi. Wannan shi ne alfa'ari ko kuma abin da ya tsaya mu a guda a gabana. Insha Allah wannan zan tsaya, kuma kasan duk a majalisar nan ban cire wani ba wanda ya fi kusa da mai girma gona kamana. Yanzu ni zan ba ku wani alkawari da mai girma gona ya tun da ya alkawari na ban taɓa barin shi bacci da ido ɗaya ba. Ban taɓa barin shi bacci ba sanda na tabbatar ya fara sauke wannan nauyi. Mun je Maraba ya alkawari cewa in Allah ya ba mu mulki za mu yi hanya daga Maraba zuwa Udage. Gashi na Allah ya san mai girma gona yana yi. Mun je Aramai kamfen ya ce zai hanya daga Maraba Ara zuwa cikin Ara. Gashi wancan sati mai girma gona ya ba da rabin kuɗin hanyar da za a yi daga Maraba Ara zuwa Udage. Akwai hanyoyi kuma da ya yi alkawari da za a yi cikin garin Nasarar nan. Yanzu ya turo kwantarto 'yan kwangila da sun fara dudduba hanyoyi za a yi kusan kilomita 4 a cikin garin nan. Kagan ba karama haka ga abubuwa da dama wanda ni tun ina coordinator din shi kenan. Allah ya sani kullum damuwa na shi ne damuwan al'umma. To ga shi yau Allah ya bani jagorancin al'umma nan, kuma Allah ya sa ina kusa da mai girma gona. Abin da yake nisa ka biya matsa kusa. Muna fata abin da muke nema shi ne goyon baya da haɗin kai da kuma addu'o'i na jagoranci. To in na samu wannan, to ina ba ku tabbacin cewa duk abin da matasa suke kuka kai zai kau kenan. Kuma dole ne matasa su yi haƙuri harkan jagoranci sai da haƙuri. Dole ne sai an zo yau ɗin nan ga jagoranci ya kuma hannun matasa. To dole ne mu yi duk abin da za mu tabbatar da Ismail ɗan baba Allah ya taimake shi ya yi nasara. In yi nasarar nan ba na shi kaɗai ba ne, na matasa ne. Da zai ba wa dama in Ismail ya je gaba wani matashin ma a ce san barka a kawo wani matashi. Amma in Allah ya kiyaye na samu aka san haka, to wani abu ne kuma na daban. Haka ya zama ɗan adam adali. So wannan ina kira da matasa su zo mu haɗa kai da hannu mu tabbatar da wannan tunani nawa da nake yi ya tabbata, kuma ba zai tabbata ba sai da haɗin kansu, sai kuma sun yi haƙuri da harka na shugabanci dole sai an yi haƙuri. Haka to masha Allah mai girma honorable, sai wata tambaya ta ƙarshe da ke so yi maka, saboda a matsayin mu na wato ƙananan 'yan jarida muna ga irin wayannan matsalolin suna faruwa musamman ga shugabanni irin haka. Da mu duk wani ɗan jarida mutum ne na al'umma, kuma kusan kullum koyayyen mutum ne in ba ka gan shi a zahirance ko an nuna maka shi waye ba. Muna shiga cikin su da dama, muna jin yana abin da ke tafiya, kamar shugabanni da Allah ba su matsayi ko ba su mulki, wasu za ga kafin su hau mulki kukan al'umma ke na farko za su kira manya a waya za su dauka, amma da ran
sun hau wannan matsayi, wannan kira sai ya zama na an kira ma ba a samun nan ko a kira ba su da turan ba. Shin da ke kawo wannan matsalan kuma ta bangaren ka ya za ka yi domin gyara wannan matsalar sakamakon al'umma da suka zaɓe ka, ko da Allah ya sa hakan ya faru menene ke haifar da wannan al'amari? To gaskiya ka san kowa da yadda Allah ya halicce shi, kowa kuma da matsalolin shi. Ba zan iya faɗan matsalan wani ba, amma ni na shi yasa nake ta ƙoƙarin in jawo hankalin matasa. Ai haƙurin ba komai ba ne, haƙuri shi ne yanzu maybe muna program da ku an buga mu waya, ina tabbatar maka in ba kwanan nan ba ne, illa wayan nan ba dan da daddare ba ne, da wayan nan kage misko ya kai 20 ban ma ci dan majalisa ba kuwa kafin mu gama program nan gashi nan kaga bayan da za a yanke wayan nan in amsa kira za ga waya ya kai kira ya kai 20. to 20 din nan za ka samu illa 5 ko 7 wanda su ne kake da lambar su. to in ka tashi abin da zan fara yi shine zan duba wani a jibin abu ne ina da lambar shi is important zan fara kiran shi. Muna kan magana da kai kafin sauke kuma illa 5 kuma wani kiran 5 ko 4 sun shigo kafin in ce zan kira 3 ko 4 daga ciki. Wato wannan ba sani ba, ni ma na can wanda nake zargin manya a ciki, amma dan lokacin da Allah ya bani nasara ina tabbatar maka har yanzu ban gama replying text din wayansu da kan suka barka na arziki ba. To idan na fahimce ka ne saboda akwai text kusan 84 wanda har yanzu ban gama bude su ba. Haka yanzu dai da girma wani rabu idan na fahimce ka kana nufin cewa uzuri shi ke hana manya ɗaukar waya a wani lokaci kamar da ka kawo example a nawa kenan. to haka karamin lokaci da na shigo cikin wannan system na yi mu manya uzuri da ina kwara tun da kara amma yanzu ka fahimci su ma amma ba a tsara su ba yanzu in dai haka ne yawa. to amma gaskiya na yan kwanakin nan na samu sauƙin kira illa na gama zaɓen mutane su bar ka ɗan huta ba za a dinga kira. ai to kan da ma wani bakan da ke magana a dama kenan hakan ya kasance ba da ka yanzu ka gama jagoran al'umma. to da an kana ganin call 100 ne za a ga 200 ne ko 1000 ne. so da fatan al'umma dai za su wato duba wannan abin da idan basira su gane cewa ba wai kin ɗaukar wayar su bane manya suke yi, a hakan suna kin ɗaukar wayar yake nan saboda sakamakon uzuri kamar da ka faɗa kuma hakan abin yake. to masu kallon mu da fatan kun gamsu da zaben da muka yi da mai girma honorable Ismaila Dan Baba wanda ya yi nasara a zaben da ya gabata wato a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai halamar tsintsiya, kuma kun ji uzurinsa kun ji kuma bayanin da ya yi da kira a gare ku baki daya. to da fatan za mu haɗu da ku a wani lokacin.